sai kuma aka ga ya fashe da kuka. To shine sayyidina Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara ba a bashi ba, sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta aka bashi wannan damar. واستأذنته في أن أزور قبرها فأذنني فزور القبور دوكا كوزير شي قبرها فإنها تذكر الموت كما سنا سرد متون متوى أوجن زيارة قبري ما أتنسن شي وأن كان وندى يموت أكم مسلم شي لوندى ما أكم مسلم شي كيما زيارة إذنة ما زيارة الدعاء زيارة ذاك شي كيما التي كيما مقبرة الدعاء فيني ذاك زير شي kabari na mu'minai. Amma in ziyara ta izina ta ka dau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowanne ba kabari. Wata bata an Anas fi sahihi, ya tabbata daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda a cikin sahih Muslim anna rajulan qala ya rasulullah, wani mutum ya ce wa ya ma'aikin Allah aina abi ina mahaifina, qala fi nar, ya ce na wuta. فلما قفا دعاه يعني دي جوية بهايا يتفسي يكراوش فقال إن أبي وأباك في النار ما هي فينا دناك في ناوتا. وقالنا هديثي دك هديثي صحيحي ما لمي دلاما تروي توسو دا قوي مسلم دي روي تو هديث با نتائي روي تو هديث أبو داود روي تو هديث كتاب الجنائز هديث أبو هريرة هنا شكين سنن أبي داود haka nan Nasa'i a cikin littafin sa Al-Mujtaba ya ruwaito hadisin har ma ya masa babu babu ziyarati qabrul mushrik, babin da yake nuna halaccin ziyarci kabarin wanda ba musulmi ba wanda ya mutu yana shirka. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira da muka karanta, ista'zantu rabbi an astaghfira li ummi. Imam Ahmad a cikin musnad din sa ya ruwaito shi. الحاكم المستدرك يا رويتوش بيهكي أتكين دلائل النبوة يا رويتوش الإمام ما تفسر القرآن الإمام الطبري أتركش تفسير وجد آية سورة توبة وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا أن موعدة وعدها إياه يا رويتوش أنها حديثي قباتا الإمام ما تفسير الدنيا واللي فارره تفسير القرآن بالآثار shine farkon wanda ya fara rubuta tafsirin alqur'ani ta hanyar dogaro da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, ta hanyar dogaro da maganganun sahabbai da tabi'ai. Tafsirin sa har zuwa yau babu kamar shi, sama da shekara 1000 ya rubuta wannan. Al-Baghawi a tafsirin sa ya rubuta wannan, tafsirul Baghawi ya rubuta wannan, tafsirin Zadul Basir da Ibn al-Jawzi ya rubuta ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Ibn Kathir a tafsirin sa tafsirul Qur'an al-Azim ya kawo waɗannan hadisai a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Kai ba ma ahlus sunna tsantsa ba, har ƴan bid'a, har ƴan bid'a. Ruhul Bayan na Isma'il Haqqi, an san ruhul bayan tafsiri ne na wani baƙin ɗan bid'a, wato a ɗan bid'a amma shi dafaffe ne, dafaffen ɗan bid'a. Hanya ne na taɓa ganin tafsirin da yake da bid'a mala kazantar ba magana. Ruhul bayan na wani baturke ne, amma shi irin maganar wahadatul wujud ɗin nan kamar ma ita ce tafsirin Qur'ani, maganar cewa kowa Allah ne ai shi kamar ma ita ce fassara Al-Qur'an, bine-bine ya tabbatar da ita. Duk inda ya zo wata aya sai ce to wannan ma tana nuna wahadatul wujud. Shi irin kawai ai ta raba allantaka abin da sauki a musu, a gaskiya ƙasassen tafsiri. Amma abin mamaki kuma ya kawo wannan tafsirul Khazin, ai kusa Al-Khazin. Al-Khazin ina kaji kasuwa ana sai da shi, duk yan bid'a suna karanta shekara da shekaru ana bi ta kansu, shi ma ya tara banda littafan hadisi wannan tele su tsabarani su waye sun kawo hadisi. Wannan shine kusan magabata suka sani,
ba a san wani abu sabanin wannan ba sai da addinin ya fara zama baku ake yi wa addinin wani karatu daban ba irin wanda salaf suka yi masa ba ba ma wanda ya fi rikirkicewa a matsalar wannan kamar su yi duk abinda ka ji babatun da in bid'a yau suke ta yi akan wannan matsalar duk abinda za su fada a cikin littafin sufi suka shi da ya rubuce a kan wannan yudi Allah ya ji kanshi da gafara malami ne da ake karanta littafansa a fahimta a kuma karo ba ma inkarin falalarsa a babin ilimi ya rubuce da daman gaske to amma yana da kwashe-kwashe shi yasa har wasu ma suke masa sai kuma aka ga ya fashe da kuka to shine sayyidina Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara ba a bashi ba sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta aka bashi wannan damar wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa azilani fazuru al-qubura don haka ku ziyarci kabirra fa innaha tudhakkiru al-maut tana tunatar da mutum mutuwa a wajen ziyarar kabari ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba ziyara ta izina ba ziyara ta addu'a ba ziyarar da zaka je kai wannan cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na mu'minai amma in ziyara ta izina ta ka dau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowanne ba kabari wata bata an anas fi sahih ya tabbata daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda a cikin sahih Muslim anna rajulan qala ya rasulullah wani mutum ya ce wa ya ma'aikin Allah aina abi ina mahaifina qala fi nar ya ce na wuta falamma qafa da'ahu yayin da ya juya baya ya tafi sai ya kirawo shi fa qala inna abi wa abaka fi nar mahaifina da naka suna wuta wadannan hadisai duk hadisai ne sahihai malamai da dama sun ruwaito su ba kawai Muslim ne ya ruwaito hadisin ba Nasa'i ya ruwaito hadisin Abu Dawud ya ruwaito hadisin Kitabul Jana'iz hadisin Abu Huraira yana cikin Sunan Abi Dawud haka nan Nasa'i a cikin littafin sa Al-Mujtaba ya ruwaito hadisin har ma ya masa babu ziyarati qabril mushrik babin da yake nuna halaccin a ziyarci kabarin wanda ba musulmi ba wanda ya mutu yana shirka sai ya kawo hadisin Abu Huraira da muka karanta ista'zantu rabbi an astaghfira li ummi Imam Ahmad a cikin musnad ɗinsa ya rawaito shi